Babu ku babu jam idan kuna karatu a higher institution ko jami'a. Ku kwantar da hankalinku, wasa ne. Akwai wani tsari da hukumar Jamb ta fito da shi daga wannan shekarar ta 2026 cewar dukkanin ɗalibin da yake karatu a babbar makaranta a Najeriya ko jami'a sai ya bayyana cewa yana karatu. Akwai wuri da Jamb ta tanada inda zai rubuta sunan shi da sunan makarantar da yake karatu tare da course ɗin da yake karantawa kafin ya rijistar Jamb, sai ya bayyana wannan. Me hakan yake nufi? Hakan yana nufin daga wannan shekarar babu dama ɗalibi ya zamanto cewa yana karanta kwasa-kwasai guda biyu ko fiye da biyu a lokaci guda a jami'a ko wasu manyan makarantun ƙasar nan. Dole sai Jamb ta san cewa yana karatu. Kuma idan Allah ya sa ya ƙara samun admission a Jamb ta biyu da ya rubuta, to dole sai dai ya haƙura da wancan karatun da yake yi ya kawo proof na cewa ya yi termination ɗin wannan karatun kafin ya karɓi sabon da aka bashi, ko kuma a'a ya haƙura da sabon admission ɗin da aka bashi ya ci gaba da wancan karatun nasa. Wannan shine sabon tsarin da Jamb ta kawo. Ba wai rubuta Jamb ɗin aka hana ba, amma a'a babu dama ɗalibi ya ronin ɗin program guda biyu a lokaci ɗaya, domin sai ya bayyana wa Jamb cewa yana karatu ma kafin ta bashi damar rijista. Wannan shine. Allah ya ba mu sa'a.